Productions. Daga mata ranar sallah yammana sun ci ado sun sa a baya cikin zuba matsiyata sallah ranar gasa kayya inda ya kun waye dole mu yau musu taye a birni ko kauye tilas mu ware yan gaye mu mun tabado amarya kuma ta karya gado kogi sai da bado kifi ya fi ƙauna da ruwa sanya baya mata kyakkyawa ki kara da wanka yammana yau dai ranar sallah ce mu sanya a baya mata kasalan yar mage wannan wace ban kaura ce a sai fura ba a sai nono ba kalan a ci gaya kenan yawa kankara ta narke ga baba an yi ruwa ran sallah ga baba babu kayan sallah ga baba kuma na jin yunwa ga baba ka za a yi ne to magana kan kayan sallah wai sai na sanya a baya subhanallahi inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yar malan shehu wani bata neman sulhu karkarar har ta a baya kwasal ta kai 15k ma'ana dai 15,000 haba dan Allah haba yar malan shehu mai kudi ka sanya baya wannan shine daidai to kowa sai ya tsaya matsayinsa yar momi da ki sanya ki bar ganin yar malan shehu dan shi matsayi ne kai yaro ka tsaya matsayinka abin kudi na masu kudi ne ko ma rigar ka bar GRA kai dan ya ayyuhan nasi kar da ka ja bisa ikon Allah ko ina akwai bambanci a unguwa sunan ku daban ne in kaga titi ya shata bangaren ya ayyuhan nasi yayi kama da na birnin Congo amma kuma sauran farin ya ayyuhal lazina amanu kaji babbar kalma koda a cikin Qur'ani in har ka ji wannan kalmar to dai wasu wararru ne amma ya ayyuhan nasi wannan kowane gauta ne sai ku zo ku kawo agaji kaya na sallah tanaji babu wani zancen tsokaci mata su sanya a baya rana na sallah su canzo kaya wasu da lifaya wasu da abaya babu aleluya koko bisa giya za mu cinye kaji nawa shinkafa da miya mata kala kala yau take sallah na fito gidanmu na ga kayo kala kala sai ga wata yarinya kyakkyawa yar shela sai no next year za ku je da muka kare da yan shela